Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmai masu albarka, za mu koyar da yadda ake alwala a aikace insha Allahu. Sai kowa ya saurara ya ji, saboda kurakuran da ake samu yayin yin alwala. Na farko, idan za ka yi alwala za ka ce bismillahi. Cewa bismillahi wannan mustahabbi ne, an gane wannan. Shi kuma farawa da wanke wannan gaɓoɓin da nake yi, wannan yana cikin sunna. Ana son ka wanke sau 3, an gane wannan. Amma ƙarancin wanki sau 1, amma idan ruwa ya wadatar za ka yi haka. Kun ga daga wannan sai kuma ɓangaren kurkuren baki. To wannan shi kuma sunna ne, kurkuren baki sunna ne, shaƙa ruwa sunna ne, fyacewa sunna ne. To akwai hadisin manzon Allah wanda idan ka zuba ruwa ka yi haka, ruwan da ka kurkuri baki idan ka rage su za ka shaƙa ma hanci bayan ka zubar da na bakin, haka za ka yi. Sannan sai ka yi haka, an gane wannan. Akwai kuma a masabar malikiya ruwan baki daban, ruwan hanci daban. In ka haɗa yayi, idan ma kan raba yayi. To wannan sunnoni ne, an gane wannan. Sai kuma fuska, wanke fuska farilla ne. Tunda na fara alwalan nan to yanzu na kai ɓangaren farilla, yanzu na fara farilla. Malam ma mai littafin iziya ya ce kai niyya yayin wanke fuskanka. Ita fuska tsawonta daga nan ne har zuwa azzakan. Ka tabbatar da idan kana alwala ko ina ka haɗe hannun ƙasa nan ka goggoga. In gemun ka mai sauƙi ne irin nawa, ka tsefe shi. In yayi kauri sai ka wanke shi. Nan naka ya fito, an gane. Nan kuma daga kunni zuwa kunni shine faɗin fuska. Kai mata wanki guda 3. Nan irin nan wurin ka wanke, nan leɓɓanka nan ka wanke. Idan akwai komaɗa ƙila ka tsufa, tattaran nan shi ma ka wanke ta, an gane wannan. To wannan kenan, kun ga wannan farilla ne. Sai ɓangaren hannu, wanke hannu farilla ne, har ƙasa za ka haɗa, an gane wannan. Wanke hannu farilla ne, ka fara daga sama kai ƙasa haka. Wannan tsatsefe wannan yatsa wajibi ne yayin wanke hannu. Wasu a wurin wanke hannu suna tsayawa bakin nan, suna tsammanin cewa a karin farko sun wanke nan, kuskure ne. Kun gani wannan naka ya shigo a ciki, wannan ya shigo a ciki. Ka wanke wurin wankewan ka tsatsefe wajibi ne, an gane wannan. To sai ka zo shi ma ɗayan hannun kai mishi haka, kai haka, ka tsatsefe da yatsa, ka tsatsefe kai haka. Kun gani ko wannan ya shigo ciki, gwiwa ya shigo ciki, gwiwa hannu. Ka je har ƙasa, haɗawa ake yi. Kakka ce ai tunda na wanke karin farko bari in tsaya bakin nan, a'a kuskure ne. Wannan gaɓar farilla ce kake yanzu, an gane wannan. To bayan kaya wannan sai mene? Shafin kai inda gashi na al'ada yake farawa, sai ka shafa ka tafi. Wannan kayi farilla, ka dawo kayi sunna. Idan akwai sauran damshi na ruwa, ka sa wannan yatsanka a cikin kunnuwa. Sababa na manzon Allah, sabaha ne, mai tasbihi ne, ka sa shi a ciki. Wannan babban ka goga ma waje nan, ka goga ma waje. Wannan na ciki, babban na wanke waje, haka ake yi, an gane wannan. Mace in ta je shafan kai ba ta dawo kai tsaye ba, tana da tsoraye, sai ta ɗago waɗannan tsorayen tukunna, an gane wannan. Wannan shine ɓangaren mene? Ɓangaren shafan kai. Sai ɓangaren wanke ƙafa. Ita ma wanke ƙafa ka wanke ta. Akwai hanyoyi guda 2 da ake, ko ka zuba ruwa haka kamar yadda nake yi. Ita ma an so ka tsatsefe yatsu na ƙafa, shi wannan mustahabbi ne. Ɓangaren kuma tsatsefe yatsun hannu, wannan wajibi ne. Ka gani ko ina ya samu. Wannan anna'it, wannan al'azamani anna'ita su shigo a cikin alwalarka, wannan ƙasusuwan su shigo a ciki, an gane wannan. Ka wanke ko ina ya samu ruwa, shikenan. Zaka iya yi guda 3, ka ɗauko ka wanke
ka ƙara ɗobowa ka wanke ko ina har ƙasa da sama ka ƙara ɗobowa ka wanke har sau 3 ana yi. Akwai wannan hadisi na manzon Allah, an gane wannan. Ita ma ɗayan kafan ka zo ka wanke ta, ka wanke ta, an gane wannan. Ka tsitsefe, mustahabbi ne ka tsitsefe yatsan, ka tsitsefe yatsun, an so haka. A ƙafa ne mustahabbi, amma a bagirin hannu wajibi ne a tsitsefe, an gane. Bayan ka gama sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Wannan mustahabbi ne, shikenan ka kammala alwala. Kuma in sun samu ne mustahabbi ne, ba a magana, mustahabbi ne ayi aswaki yayin da za a yi alwala, an gane wannan. Ana son haka. Ubangiji Allah ba mu lada ga baki daya. Yan uwa masu tambaya, akwai tambaya za a iya gabatarwa, idan kuma babu alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.